da wannan kitin girin na a yaga abu ya za ku za kun da kun yi ne kori kori wannan dama na mun da wannan da wannan kori Allah Allah ne saboda ne ami yan mun yarda Allah ta fito kowa na Habu dan Ibrahim kalkeji mai wawan kura dan yaro gashi mai ta'adin karfi dan iro kowa ya san kowa a gidan karya ne kowa ya san kowa a gidan karya da abu sai kai shi ne ba fa da wannan kalmar wani a cikin baitin wakashe taiki dan annabi dan Allah ne ce ne baka ji me ne ce ba shaka baya fadar wannan yace ni wai kowa ya san ko a gidan kariya saboda girman Allah karan ko na wane ne ne ko wace kariya ta haifa ta kuwa wa ne aura ne aura da ku kamar kabira kasa dango dangwa mama mai tadi dango gang wanda ke fadi dai gine mambo gang ba dan anda ba dan dango ko dan garbo amma kazana wa sun san ka mamma ne karfafa mai tadi dan dango ta ta babba da yaro wallahi ba zai kibi ka ga Allah ka san pin ɗinta da gurin da pin ɗinta shi ne ibanu a wani ya tauta kan and take an 17 inda kake za a kawo maka kwarai ai sai halira a
ake kai mata azuwa to wani kuma da ya tashi dan gobe wani kuma da ya tashi dan gobe A gidan soja lokacin da gidan soja ka san da ba bigira ne soke hura ba kuma dalla da goji ake kada musu kirawa da goji ake kace mu kyauje ba bigira a lokacin me kace ran alini kuma dalla me kace ran alini me kace ran alini kana yaro waya ga jere kan jere waya ga jere kan jere wato sannan ba bai gila babu da goge ai nan ai na ga da wasu jere su ake ai akwai ga jere a garo za ka ga wasu wani duhu madalla masha Allah zan mai gaje dan anini to da an goga wannan duk masu gaje dan anini su ma danna ai yaki za ta dam shi yarinya kai gaskiya to wai a lokacin wa yake goga musu mai gaje dan anini da masu goge ne ya rage kai ne ai ya rage kai ne kike gogawa gajeran anini ai da ka dan goga ana sai mai gajeran anini duk wani zo da mai gajeran anini sai mu to kujo wato in ka sake aka gama busa ba ka fito ba eh to kai konge da tafiya yaki kuma kamewa fa zai kamewa zai tambaya ba kasan ko fitin bai ga dika tambaya ai
Promotion in the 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 promotion
kaji wai ku eh nasan dole abun pronunciation din ne bai fada eh pronunciation din ne baka dai ba promotion ba amma ka me bai fada dai ba ka san ko bayan wannan sai nake da kai kuma ne ba shi ma wai ko shi wallahi ba ba sa wani amma in yayyo ma wani sokar dillali sai ga ashe mu gidaje wallahi tallahi kamar wani game yau kawai gungun har yi gungun na san gungun kawai yazo inda mota take yiwo mota ce mu take yiwo hanyar mota aka yi take gungun wallahi tallahi wai yazo san kawai yazo kan kan inda yi hanyar mota take yiwo ba kawai ya ji mota sa shi shi ga gungun ai suna da yawa na rantsi da girman kai magana mu da su kiro wannan labari kawai yazo tsaki ga kun hanyar mota ce kuma idan sai ya nuna mu a cikin lokacin can ga akwai motoci to kai ne suka shiga dan Allah dan Allah shikenan kawai zo wallahi na zo zan fita kawai zan fita mota ka ya kafe mu ya ya tare mu sai shi kuma wannan wai wannan sai nace dodi ina tunanin dai ko dole ko mai kulewa wallahi eh ko dole ko mai kulewa to wai menene kulewa din ne to kulewa tirare ne ake ce maka to dan Allah ga masa mai kulewa me ya masa da Allah ga ya masa ga ya masa ya maka na fahimta kai ba dan arziki bane wannan kai ko ba gani wannan ya rubuta ba dan arziki bane menai lahi lillahi la ilaha illallah huwa ka rinka shiga cikin mutane kana waye ban ki a shiga a waye ai sha shiga ai waye mu za ka ga ku lebo mu za ka ga ku lebo a masallacin ungwan mu masallacin jalli an sha kawo mun shi a bude da azumi akwai na kifi billahi lalle banda banda yasu dan ba abin billahi lalle sai company sai company eh su tsarin amarya su tsarin amarya su tsarin amarya wallahi nan su za ka ce mar kawai nan nan kawai ni kuriya ce tsarin ban yi magana ba wani tsari yasa ko nake yin company ne kaina har bugawa idan a nan gurin kuma haka ne ruwan kwarin gafan